wannan makami abu ne wanda zan ce gaskiya ban tsammace shi ba, saboda lokacin da na fara ji na yi mamaki sannan kuma haɗa da murna. To na farko dai ita wannan hukuma wato ta fina-finai na tsaya na kalli wato abun dalilin da ya sa aka kafa ta, da na kalli nan dalilan sai na gane cewa akwai abubuwa wanda lallai a kalle su. Misali kamar yadda fina-finan mu suka yi suna a duniya aka san su, to ya kamata a ce fina-finan nan suna tallafawa wajen wato ƙara buɗe tattalin arzikinmu a sabanin yadda da za ki ga mai kawai aka damu da shi ba a damuwa da wani abin. Baya ga haka kuma wato su waɗanda suke cikin masana'antar fim na Najeriya gaba ɗaya